ta nan ne muke cewa duk wanda yake sukan yan dariqa duk wanda yake sukan yan dariqa yake addini yayi kuskure saboda su ne tushen fiqihin dukkanin mazhabobin nan baki daya duk inda ka shiga zaka samu yan dariqa ne suka yi rubuce-rubuce aka karanta aka koyi addini mazhabobin nan mazhabta mun nan duk yan dariqa ne suka yi shi dan dariqa na farko ma mai kawaidi dan tsananan dariqanci da ihlasi ba suna wani yace dan podio ne aka ce ai kawaidi ya girma dan podio tun ka bani malam jibril malamin sama da kawaidi ko malamin dan podio ma kafin sa da kawaidi amma waye yi kawai Allah sannan in ka zo ka ce alari mai alari nan ba kadire ne almajirin sharif magili ne ya zo nan kano ma ya biyo sharif ya biyo shehinsa wannan amma suka haɗu a nan da imamu siyudi shi ma ya zo kano ba kadire ne mai alari idan ka zo ishmawi bayan ka sauke alari ka fara ishmawi mai ishmawi dan dariƙar rufa'iyya ne almajirin shehu ahmadu rufa'i ne shehu ahmadu rufa'i gashi nan ya faɗa ar-rufa'i ko to kana gama wannan sai ka ce ka kama ƙurɗabi ƙurɗabi dan ƙadiriyya ne kawa'idul islami hamsun fa alami ma ja'a fi nas al-hadis al-muhkami ko awwal at-tauhid was-salatu thumma as-siyam ba'da az-zakat dan kadiriya ne ya kurdabi ka gaya wa kowa in kana kokon to ga ma littafin da zaka je ka ga tarihin sa ka ji shehin sa ka ji mai ka ji wurdin da yayi ko jikan hajiya sannan da ka gama kurdabi za a ce sai a dauko iziya ai haka ne ko mai iziya ba ga mana ba shi dan dariqa mai shazaliyi ne dan shazaliya ne to kawai kana rike da waɗannan bayan Allah da suka fa'idantar da duniya duk ƙaryar ilimin mutum ya sha daga wajensu don wani zai zo ya zage su ko ya yi wani surutu ka kula shi an gaba ba a baya shi sa ba waige idan mutum ya ce zai soke su ko zai ce a yan ɗariƙa kaza kaza mun ji sai ka kawo littafin ɓangarenku can kwalkwaluwan ma matakamata su can saman shi ma ba kadire ne shi dan taimiyya dan kadiriya ne duk abinda ka ji dan taimiyya ba kadire ne saboda waɗannan bayan allan nan da suka riƙa shi ne ba sa canjawa to kana nan haka karatunmu yake a sanar da yara mazhaban malikiya kenan har mutum ya zo kuma ya gama risala iziya ya shiga ya risala